so ba ƙarya haka ne zo ki soye ba ya gida kwana biyu daga bacci na tashe ki ne ya gari ya kwana biyu ya azumi ko azumin da ya gabaki ɗaya na bikin canza na zo gurin ki wallahi sai na gaba ɗaya raina ya yi son yi kawai kallon kiɗin nan da nake yi wallahi ba ƙaramin daɗi nake yi ba son yi wallahi ban ji daɗi ba da ba zo na yi miki wani abu a cikin azumi ba da azumi har yana so ya ƙare ban ka ake yi baby da nake gani kuma kin ga amfanin da nema da ni da ke kin ga ai na ki bai wata bana wani yake kuma kin san zan to shi ne yake yi da Allah ka rabu da shi mun magana ya da sallan nan ina za mu je ne ko ba ina kace Allah ya ran kina ta menene ko kashi ke yi kina ta wani abin nan a'a ka me yake faruwa ne yi wallahi kaya ne kin gan su nan wallahi ga ne wannan yayi kyau ka san zai ba chocolate ka da wannan ba a sosai ma abu baby wannan aka dinka shi kuma da mai dinki ta gidi wallahi tallahi wannan ba riga ce wannan laifi ne wannan abin nan ne wallahi tallahi kin gani ka baby na gode ka kala uku da hijabi wallahi tallahi kin ga na tuna ma lokacin da nayi mana wannan ankon namu kuma gashi kawai kin san yau zan zo ma ban kin ga na bi musu wannan da barin kai inda sai a kin da zo tukun mana magana wancan wajen wayo ki magana ku yawan kula amma ki ba ki yi ni ba kin ga in zaki tsaye da ni ki tsaye da ni in kuma zaki hada soyayya ta da ni kawai ki ga mu fita da fita ta wallahi bin zuwa ni ba haka bane ai ban san shi ba wannan garan ba platini yau ya waye kai ma dai ka faɗa na faɗa kuma na zo na tada ke tare da shi ni fa ba tare da shi kawai na fito ne sai kuma muka to kuma na kuna shira da shi ni ba firan miki yi ba to yanzu ya shirye-shiryen sallah ya kamata a yi wallahi kin ga kayayyakin ga hina wallahi kin gan su ya na gode wallahi wallahi yanzu kin ga wannan kawo ki gani wannan in aka samu gwana dinki in ta yi riga da sikel zai yi kyau wannan kuma aka yi 6 pieces zai yi kyau dama ita kuma wannan doguwar riga ce wannan kawo ki gani wannan hijabi ne to yanzu takalmi da jaka ya ce in koma an karbo an jima sai in kai wa iyalinsa ogana ne wanda nake masa aiki a abun nan kayan ne za ka yi wa oganka a zan kai wa iyalinsa ai na matarsa ne ya turo in kai matarsa bara in je baby kake da mu zan jin da ka raina mun wayewa da Allah ka zo kana har ina maka godiya ma au ni dan kin gani ma ai yake mun godiya idan kin gani ma ai yake mun godiya yaushe rabon da ki gani yanayin tafiye-tafiye sai yau na samu dama na bullo kuma sai ka ce mun ba ka muka ba maka ban da sifa man godewa nake ta yi na matarsa ne bara in je gode wanda nayi maka bara in je kai matarsa in dawo din dan Allah kake ci gaba da kula wannan mukulatin nan dan Allah bara in je kai musan dawo kin ji yau to dare me kike yi aikin yau kanki dama gani ne azumi ya zo karshe ban yi miki komai ba ga sallah ya zo shine kuma na samu wayannan kudin 50,000 ne aradu ba zan baki ba aradun Allah ba zan baki ba gwarin je in ci tsire da kudi na domin wancan wanda naga kina bi gwara ki je ki bi shi ya miki komai da komai ai yafi ne shi yasa gani hoto ruwan salam sai wani jigo